Salmonella typhi. Wannan ƙwayar cuta ce da take rayuwa a cikin hanjin mutum wanda yake ɗauke da cutar, kuma tana fita ne da kashi, wato idan yayi kashi to ƙwayoyin cutar da kuma wasu daga cikin su wannan ƙwayoyin na cutar wato Salmonella typhi ɗin da ƙwayayensu sai su fita a cikin kashin da wanda yake da wannan cuta ya kamu. To da zarar duk ƙwayar cutar ta gurɓata abinci ko irin environment na wajen ko wani ruwan sha da yake gun, ko misali a ce mutum ya je ya yi kashi a ƙasan bishiya, irin bishiyar mangwaro ko dai bishiyar wani abu na ci ya faɗo ƙasa, kai kuma ka zo ka ɗauka baka wanke ba ka ci, to za ka iya kamuwa da wannan. Idan dai har ka ci ko ka sha to za ta iya shiga cikin jikinka ta hanyar wannan bakin kenan, shine Turawa suke kira da fecal oral. To yanayin yadda cutar yake shine da zarar ita wannan ka ci wannan abincin, to ita ƙwayar Salmonella typhi ɗin nan ta shiga cikin hanji sai ta shiga cikin jikin jini. In ta shiga cikin jikin jini daga nan za ta dinga tafiya cikin gaɓoɓi daban-daban irin su hanta, irin su spleen da dai sauransu. To wannan shiga da take cikin jini da sauransu tana yaɗa ƙwayar ne su ƙara hayayyafa su ƙara haifar da alamomi na ita cututtukan da ake gani, na ita kanta cutar da ake gani. Sannan kuma tana fara lalata wasu sassan jiki a hankali musamman ma shi hanji wanda shine babban inda tafi samun kwanciyar hankali, wato inda tafi zama, wato breeding place ɗinta, shine best environment ɗinta. To matsalolin da ke faruwa ga jikin mutum idan mutum ya kamu da wannan cuta ta typhoid, to alamomin dai suna fitowa ne kaɗan-kaɗan a hankali ba tare da mutum ya ankara ba. Sai dai mutum da abin da aka fi sani shine zai ji zazzaɓi mai zafi sosai wanda kuma yake iya ƙaruwa kowace rana. Sannan kuma irin su ciwon kai mai tsanani, rashin jin ƙarfin jiki da jin gajiya, misali irin ciwon ciki ko irin rikicewar hanji, misali ko ka ji gudawa ko irin constipation, duka irin waɗannan dai. Sai kuma rashin son cin abinci da kuma ciwon jiki gaba ɗaya dai da gaɓoɓi. Ko kuma akwai abin da ake kira da rust spot da irin fararen mutane suke gani a jikinsu. To duka waɗannan suna cikin alamomin da yake nuna cewa maybe kana da cutar typhoid. To ya ake magance wannan abu? Ana amfani da magunguna ne da ake kira da antibiotics wajen maganin ita cutar ta typhoid. Yawanci ana amfani da irin su wanda kowa ya fi sani ciprofloxacin da irin su azithromycin ko ceftriaxone da dai sauransu. Amma dai yana da matuƙar amfani ganin likita kafin ma mutum ya fara shan wannan magani, saboda ya kamata a ce likita ne zai rubuta maka, ya duba ka ya ga me ya kamata a yi maka. To ita wannan cuta dai idan ba a yi maganinta a kan kari ba tana iya haifar da matsaloli masu hatsari da yawa, waɗanda ɗaya daga cikin babba shine za ta iya yin rami a cikin hanjin mutum, shine ake kira da intestinal perforation ko a ce typhoid perforation, wanda zai haifar da ya ɓata ma cikin ciki gaba ɗaya, abin da ake kira da peritonitis, wanda daga ƙarshe dai sai an yi maka tiyata. Yana iya kamuwa da irin zubar jini na hanji, wato intestinal hemorrhage. Yana iya kamuwa da irin meningitis na ƙwaƙwalwa ko na baya haka, ko kuma ka kamu da irin su urinary tract infection, wato irin cututtuka na mafitsara haka. To wanne hanyoyi za ka bi domin kare kanka? Hanyoyin kariya da wannan cuta, hanya mafi sauƙi shine ka tabbatar da shan ruwa ko cin abinci mai tsafta. Idan ma babu potable water za a iya dafa ruwa, idan an dafa shi ya yi sanyi sai a yi amfani da shi a sha. Wanke hannu akai-akai da sabulu da ruwa mai tsafta, musamman kafin cin abinci da kuma bayan dawowa daga banɗaki, zai taimaka sosai. A tabbatar dai da tsaftar abinci sosai, kuma a tabbatar an dafa shi sosai, an wanke shi sosai. To wasu daga cikin shawarwari da ya kamata mutane su sani shine, ita dai wannan cuta fecal oral ce, to don haka duk wani abu da zai sa kashin mutum ya gurɓata da abinci gaba ɗaya, to ya kamata a kiyaye wannan. Don haka ita dai cutar typhoid
cuta ce mai hatsari wanda kuma tsafta ita ce nan maganin ta mafi girma. Saboda in dai an kula da tsaftar muhalli da tsaftar abinci da ruwan sha, to insha Allah za a magance wannan cuta. To a riga amfani dai a yi amfani da ilimi sosai wajen wayarwa mutane kai don rage yaɗuwar wannan cuta. Mun gode ƙwarai da gaske. Idan yau ka fara shigowa ka danna mana subscribing, a yi mana liking a share. Mun gode ƙwarai da gaske daga tashar Gidauniya.